Yau ga su ne masu mai zamani ya zo da wani fadi bakanti ne. Dole in ga da ke antinmu Fatima gimbiya karshe wadda ta yi fice. Dole mu gaida ke antinmu Fatima gimbiya karshe wadda ta yi fice. Da fara komi idan zanyo su da zani sanyo gwani. Allahu akbar. Wanda yayyo mutum ya dabba shi yayo aljani. Wallahi Kafin yayo cuta mun shaida sai da yayi magani. kwarai Shi yayo mutanen farko kuma yayi yan zamani. hada mu Lam yalid wa lam yulad Allah hakka ne tintin. wallahi Roko ni kai kafan baiwar wakar gimbiya karshe ma. Dole mu gaida ke antinmu Fatima gimbiya karshe wadda ta yi fice. Rabbana kalin ko salati gun sayyidil wara. sallallahu alaihi wasallam. Aminatu ne mai kyawun suna nura. Wallahi Halaye sahabbai a sanyo duk Najera. isa so A sanyo Fatima karshe ma wadda ta yi zarra. hada mu da kai. Bibiyar Fulanin Borno kowa ya saurara. Ai Mun taho Neja magado gimbiya karshe ma. hado wallahi to ai ta kai azumi tuni wurin wa ya kai wai Hajiya karshe ma kowa ya san da tayo fice. ai Cikin al'amuranta ba ta son cece. ina Harka ta fim da waƙoƙi nan ne Fati ta yo fice. wal afri Tana taimako gun 'yan aiki haka ne sun kace. ni ma ta ba Kowai ya hassada gun antinmu dole ne ya wani zauce. uban sa Har Abuja ana alfahari da gimbiya karshe. wallahi Dole mu gaida ke antinmu Fatima gimbiya karshe wadda ta yi fice. Ta zamto gamji sha sara sha sassaka. a jura Ta wallahi tabbatar da aikin wundi sai in an yi saka. kai wai Fatima gimbiya karshe ma ni gunki zan yi waka. wallahi ma Ce mai zuciya ta maza ko taɓa ki zai ci sarka. Fatima ce nake wa waka dole ne in yi harka. wallahi Gari na Neja zan gaido gimbiya Fatima. to ai ni ma da Allah shi da Allah yau ba za ka bar ba alquran kai jibga Fati bangon siga kwacin gina dole za ya lasa. koi dadi Ko wurin waka mun shaida kyacen ya gasa. chakwai Waka ta fim ko siyasa wa za ya musa. wallahi biki Bata da girman kai ko wakila ta za ta amsa. ina kai Abuja su leja mun shaida can tana da rassa. wai Allah ya taimake ki gimbiya yau